To jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau rana irin ta Juma'a wanda ya daidai da 30 ga watan ɗaya na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Gani tare da Alhassan Ogan Boye a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓanɓarewa, inda ya zo neman fansa tsakaninsa da Dogon Dogo. Wannan dambe an ƙara sa shi ne, za a ƙara fafata wannan dambe sakamakon ajo wanda za a yi na 'yan jarida, wanda ya haɗa ni kai na Aliyu Muhammad, Ali Tamuneto mai duniyar dambe, AA Funtuwa, Abubakar Adam Funtuwa kenan, da kuma Yusuf Bigi. Wannan shine yasa da masu kallon muka alƙawarin fa cewa duk wani wanda kuke so ku kalla za mu kawo shi a wannan rana. To ga Alhassan ya fara durowa, shi ma dogon yana hanya. Ai yana hanya ko? To wai da wai mutane suka ce wai Alhassan bai zo, ya tsorata. Wai tunda fa Alhassan aka masa kisa biyun nan, wai yanzu tsoron dogo yake ci. Tsoro kuma? Haka mutane suke cewa. To ga da yan kallo dai Alhassan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan mu na faɗin Najeriya, kudu da arewa da gurmada. Ina kowa fatan alkhairi, ban kyale kowa ba. Ina mana barka da Juma'a, yau Juma'a ko? Yau Juma'a. Kaga on 30 kenan da ya cika daidai. Yau 30 ga watan January ko? So na kowa. Ogan Boye ne akan layi. Babu lokacin bata lokaci. To a sa sosai. Aka ce ba da lokaci, bata lokaci, agogo juyo yake, zuciyar maza bugu take. To kamar yadda na gaya muku masu kallo, wannan dambe fa na kimanin kuɗi ne, naira ɗaiɗai har naira 500,000. Ka san ko ni zan fafata wannan wasan? To ka gwada mana. In fada? Ka gwada to kowa da ra'asa. Wai masu kallo mun ce muku abu namu maganin akwabe mu. Ka san abu 'yan jarida, ku dinnan mutanen mu ne, tare muke da ku. In ma ba ku zo adamu ba ai kun mana butulci, inda duniyar ta san ku sanadiyan mu ne. Haka ne ko ba haka bane? To dan haka ga Ogan Boye akan layi, kuma za a fafata damba da shi da Dogon Dogo a wannan gidan damban neman fansa. Na ce damban neman fansa, na kai dariya, me yasa? Ka ce na tsorata ne. Tsorata kuma ai yanzu an wuce zamanin tsoron nan ba. Ogan Boye, wai wannan damba za ku fafata ranar Ladi. Da yawa baran dan dauko wata magana guda daya wanda ita ce ta za ta dan dauki hankalin yan kallo, wanda damban da kuka yi a ranar Ladi ta shuɗe, an ga Allah ba Dogon Dogo nasara, ya buge ka, kuma da a can yana daga ma daya, yanzu ya zama biyu. Wasu suna cewa wai kuskuren Ogan Boye ne, wasu kuma suna cewa a'a zuwanta ne, wasu kuma suna cewa a'a wai Ogan Boye bai shirye damban bane. Mutane dai an yi ta ce ku ce, wannan su ce wannan, wannan su ce wannan, amma shi Ogan Boye me ya fahimta a wannan wasa? Ai alamun da baka sani ba, kawai wannan magana wai ban shirya ba, ko zuwanta ne, ko kawai zuwanta ne, kawai wai maganan wani ban shirya ba, ka cire shi a gefe. Dan bane a yanzu dan ba ko da waye ta kama zan yi, ko da shi ko da wannan, amma kawai adalci ɗaya ne ni da ba abun ba, da ba a gaya min da wanda zan yi dan ba sai ranar dan ba tukun, ana gobe dan ba tukun za a ce mun, kuma ni ga da wanda na san zan yi dan ni rashin adalcin da abin ba amin ba kenan, ko ba haka ba. Na ɗaya an ce yaro ba tambaya jaki ne, ka ce yaro koma gida ka nemi tambaya, ko ba haka ba. Koma gida ku koyi tabbata bara, ko ba haka ba. Haka ne. Na ɗaya ban san daga inda ya fito, kuma dan ina gaya ma, kana naka ne Allah na tashi, kana neman wani na neman. Haka yake. Balantana ni a yanzu duk wanda zai taso so yake bige. Haka yake. Kuma ni ma to wane ne so in bige yanzu? Wanda nake so in bige mutum ɗaya ne zuwa biyu, wanda mizanin da Allah ya ɗaura ni akan shi na riga na bige shi, ba a lokacin kuma da ba a tunanin zan iya bige shi a lokacin na bige shi. Kaga to ni yanzu dan wani ya bige ni ai ba abun haushi bane, saboda menene? Kai ma da wani kai suna do or die ne, ko ka bige ko a bige ka. Haka take. Ni na riga na san nan ba kaddara shi, duk abin da ya same ka kaddara ne, ko nasara. Me yasa zaka ga wani lokaci in nake kisa zan ɓata rai, akwai lokacin dariya, akwai lokacin kuka, dole ne ka san da haka. Haka yake. Saboda haka su ma ai wanda suka yi a baya, akwai lokacin dariyarsa, akwai lokacin. Haka take. Ogan Boye, kamar yadda na gaya masu kallo yanzu a gabatarwa, damban nan kai da Dogon Dogo damban ne wanda ba ta isan mutane. Idan sau 1000 za a yi damban nan, daren da aka ƙara sawa, wasu miliyan ne, ni ba ta ishe ni. Za ga damban nan ba farkewa ne ba na ƙara.
in kuma ba ni da rabo zan rungumi kaddara da mu saboda dan ka baka san take kaddara musulmi take ce gaskiya ku ta irin ta amma alasan akwai wani salo a waddan banka da dogon dogo wanda kake ganin wannan salon akwai dan kuskure daga wurinka wanda kake ganin bari in canja wani salon dan mutum da yanzu kila nayi salo kaza duk ban samu nasara ba akwai wani salo da kake ganin zaka iya canjawa a wasan ka da dogon dogo ai ba wani salo Ali ina gaya ma ai ba ka sani ba ai duk salon da zaka yi a bayan fili ne amma da zaran ka shiga cikin nan gurin wani salo ne kuma zai zo ma daban wanda kai baka san shi ba duk wanda yake dambe ba wanda zai ce ma damba ɗaya yake yi kala salon damba ɗaya yake kowanne in dai har ka shiga filin ne idan manka ta canza in dai ka shiga ne garanti ta canza zaka ga matsara abin ga yadda za a yi damba a waje amma kana shiga lissafi ya juye akwai lokacin da yaka gama kai ake duka amma irin a dan busa a sharuwan nan a dawo ana dawo ya ka canja ma abokin dan manka lissafi kuma kai baka kawo wannan lissafin haka yake to ita haka dan take ba wani salo mutum da zai yi a dambe kawai nasaran Allah ya baka wannan ladi na san kamar yadda na gaya maka damben ku ba ta isan mutane wannan ladi an samu ku dambe a wannan gidan damben kamar yadda na ce maka gidan damben Idris Ombre kamar yadda na ce maka damben da nake kimanin kuɗi zunzurutu naira 500 kuma shi dogon dogo na san shi ma a shirye yake kamar yadda ya amsa min gayyata cewa fa ko zaka bige shi ƙasa ta tsage ya shiga ƙarƙashin ƙasa to sai ya zo ko da a ce misali in ka dake shi daga taka dambe in ka dake shi zai ji ya shige ƙarƙashin ƙasa ya ce mun sai ya zo kana ganin Alasan kamar yadda ka batawa da yawa ka san dambe kai kake dambe in aka buge ka kai yanda ranka yake ɓaci bai kai yanda ran masoyanka yake ɓaci ba to anan ne ran yawwa gumar ka tambaye ni wani masoyinka yana nan ya fi ka san kanka tambayin dalili ila ba ka fahimci me nake nufi ba ina fahimta abin da kake wani dan kallon idan aka buge ka akwai dan kallon da ya kira ni ya ce min wallahi tallahi wani wanda yake ma waka ya ce daga ran da aka buge ka har ya zuwa kashe gari har wata kashe gari ce wallahi duk sanda ya sa abinci a bakin sa yana jin daci ne bai iya cin abinci na samu kirayen waya daga irin waɗannan masoyan naka daga ta an sauka na samu kirayen waya daga irin waɗannan masoyan naka daga wanda ya ce shi wallahi tallahi bai iya bacci ba da wanda ya ce maka shi wallahi tallahi bai iya cin abinci ba da wanda ya ce maka shi wallahi tallahi shi daga ran da aka buge ka din nan shi wallahi tallahi in ya sa abinci a bakin sa daci yake masa amma ai kai ran da aka buge ka je ka zauna ka narke abincin ka mana baka narke abinci ba ba dole in ci abinci ba ka shi kai bacci ko baka yi ba ai bacci fa to me yasa masoyanka wasu ba su yi bacci ba saboda soyayya da suke mun ne yana su bacci to kaga magana ta zo kenan shine ai na gaya ma soyayyar da nake mun ne yana bacci inda akwai fa wani hira da aka yi wanda na kalli hiran na yanzu ina jin haushin abu dan Sokoto ne ko wane ne na dai ban san dai takamaimai wanda ya hiran ba kawai ina kwance ne su junior ne suke jin hiran ina zaune ina da gefe voice nake ji ban san muryar dai waye ba ban ci muryar waye ba waye ake cewa wai yanzu mun lalace shaye-shaye muke muna neman mata muna yi Aliyu ke daya Allah ko na rantse ma da girman annabi Muhammad ba dan damban da baya ne ƙarya ne da can ba a ce kaga haka ba na nasara take zuwa kanka ita dan baka san fa juyi abu ne a buɗe dan ba juyi ce in kaddara na kanka sai ta same ka in nasara na kanka ko a kaburi aka ce kake sai ka rabanka ko a kabari kake ka tashi ka je ka same shi ko ba ka ba sai ya zo ya same ka ko to da can da muke yi da ake bige-bigen ba a ce haka ba ko kuma kai kwal guda dan kuma mu an zo an bige mu kenan su wanda ake bige su ba ayya bane ke kaga ubangijin da yayi duk Allah ɗaya ne kaga za ta iya yi yau nasara na kaina gobe tana kan wannan yanzu in tambaye ka da su waye ne su dogo mai takwasara ne bayan su fa aka sako irin su a cire su dogo mai takwasara da su mamman ne okay da farko kake magana to aka zo kan su dogo mai takwasara suwaye da suwaye yanzu an zo kan bayan mu ma ga bayan su za a yi dole ne an yi su komin so su kuma wancan da ta bar aka dole ya tabar mu aka take
ko ba haka ba ta damba duk oda ne dama ko kai ne ko a duk iyawanka duk tashanka duk zamaninka duk ran da Allah ya kawo za a biye ka sai fa an biye wannan dai kaddara ne dama an dai ba ka sa ta a ranka ba to ka shiga uku in dai ba ka sa kaddara a ranka ba duk farin da ya irga sabari ba to wata ran dole ya irga faɗo ta haka wasa amma Alhassan dan banka nan dogon dogo da yawa wasu suna cewa kisan da ya maka a cikin gari na farko bata bata maka rai kamar wannan kisan ba ai ni kaf kisan da ya min bata bata maka rai to saboda ni na ɗaya nayi wannan nayi wanda ya ninka wannan to dan ya biye ni wani abu ne ni ba ni akai ni a waje na ba wani abu ne amma duk da ina jin haushin da nake ji da masoya na suke ji haushin masoya na ne shine ne shiga zuciya ko ba haka ba ne amma an zaka duba duk dan mamu da dogon dogo wa yake dambe ni nake dambe akwai tabin ma da an zo ana da bai tsayawa kana da gani kai dan jarida ne ka gani sai dai ya dinga ruga da gudu ya dinga shatale shi to kaga ni na wuce wannan girma wannan dan ya bige ni ba wani abu kamar yadda na gaya maka yan kallo sun ce ka canje salon dambe zaka dau shawara yan kallo ba zan dau wannan shawara to me yasa yadda nake dambe na da Allah yake man nasara dan na yanzu na faɗi ba wani abu ne haka zan ci gaba da dambe da nake yin wannan da nake salon nan ba a wancan me yasa ba a ce in canja ba sai yanzu za a ce in canja Bahagon Zayyano da Bahagon mai takwasara yana cikin yan damban da duk sanda aka tattauna da kai kana cewa su ne waɗanda kake fata duk sanda kuka haɗu ka dau nasara ka buge su yanzu zamu iya cewa dogon ma ya shiga sawun su kenan mana ni ma akwai wanda na shiga sawun su da yawa ka gane duk abin da zaka dinga faɗa biyu ka dinga haɗawa biyu saboda ka san in ba fari akwai baki saboda ni ma nayi dole ni ma sai an mun in suna da rabon mun in kuma wasu da rabon mun ba za su mun ba ni ma ina da rabon yi zan yi in ba da rabo ba zan yi a wannan dambar da za ku ranar Ladi an ga lokacin da aka kira ka da gaggawa ka shigo za mu iya cewa wannan kisa da biyu da ya maka bai tsorata ka ba cewa yanzu ka ji cewa yanzu ba za ka sake zuwa kai in aka samu ka dambar dogon dogo ba za ka sake zuwa ba ganin cewa yanzu ka ma gashi ka riga dogon dogo zuwa tambaye ka maraba ni wai dan an samu dambar da shi na zo da sauri ba wani abu bane dama yana da right din yin dambar ina so in yi dambar ba zan ce ma wancan shan mata na aka yi ba kawai wancan Allah ne kawai zan faɗi a ranar ko ba da dogon dogo ne dan ba ko da garkuwacin da ne dan bi a ranar ne yana faɗi ko da waye ne dan ba yana faɗi tunda Allah ya rubuta zan faɗi a ranar ne sai na faɗi kuma ka san wannan zakka ce kowa ya ci bashin banki sai ya biya in dai da rabin biya kai dai kuma mutuwa ta yi halin Hassan da zancen haka yake ko ba haka ba yanzu me zaka gaya wa yan kallo wanda suke da buri su zo wannan Ladi ba fara gayawa ba to ni kungiya zan gaya masa saboda akwai wani jita-jita ne a da yake faruwa to wai an ce a daina sawa yan nan kuɗi zan ma wani misali na ɗaya da zamu fito dambe ba wanda ya turo mai kawo mu dambe mu muka ga ra'ayin mu kanmu muka fito wayan sa yan damban nan ba ci suka rasa ba sha suka rasa ba sana'an yi suka rasa ba kawai ita ce dai ta zama musu kaddara dole su yi wayan su kuma ba su da abin da za su haka yake dole wannan damban dai ita ce za su zo su yi surfa kansu asiri in zaka duba akwai wanda shine ɗawainiyan gidansu ɗannan iyayen ahalin su akwai su dimmin akwai da yawa a cikin mu yanzu aka ce ma a dole damban kasuwa za mu yi a tunaninka akwai da kuɗin dambe ka san faɓo ne zuwan su ko ba haka ba akwai lokacin da zaka yi damban na kasuwan na rantse ma da girman Allah a yanzu ka batta ni dai a yanzu in yi damban 50,000 samu damban 50,000 samu na kasuwa samu 50,000 a kasuwa na rantse da Allah kafin fita daga cikin gidan damban da naira 20,000 ko 30 ta kusa tafiya ana sallama ta kusa tafiya me zan ci a ciki na jiki fa da jini sai da hutu amma kafin ka ci gaba tsaya Ali bari in ci gaba jiki da hutu sai da jiki da jini sai da hutu ko ba haka ba in yau na yi gobe ba zan yi haka yake to in ba a samu a duk dan man nawa ake sawa in ban da yanzu ne da aka fara sa dan man 500
an sama da mu wata 100,000 nawa za ka samu a ce a bari ka taso daga wani gari ka taso a ce daga Katsina ko Kano haka ka biya kuɗin mota a bari kungiya ta biya ma kuɗin mota in za ka koma kai za ka biya da lissafa ka yi damban 100,000 an baka a bari ma ka yi kisa an baka 50,000 ka biya 10,000 saura nawa saura 40,000 ko nawa za ka ba maka da nan ma ya 10 ta fita nawa za ka san mu abokananka bayan su akwai maroƙa akwai 'yan yara na ƙasa da kai wanda za ka ciccirawa bai fi ka koma garin da ka baro wallahi ka koma da yawa ka koma da naira 10,000 ko 5,000. Amma kafin ka ƙara ka ci gaba da wannan batu shi wannan dambe da aka ce an hana ai ba duka 'yan dambe ne aka ce an daina samun su kuɗi ba. To ni abin ya shafe ni saboda ni ya sa min damba an hana ai. To ba bai shafe ka ba lokaci duba da lokaci Allah sam. Me zaka kulle min da shi? To ba abin da zan kulle ma da shi masoya a wannan wasa da zaka yi da kai da dogon dogo. Masoyan mu na Jamus kai duka complete da zan gaya muku kun ga wasa dai ita beach ko nasara ko faduwa amma to ku sa a ranku in Allah da wannan satin ni ina share muku hawayen ku alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ban ina da rabo inda ina da rabo akan shi zan kawo shi ana aka share yan kallon hawaye anan maraban gidan Idris Bambarewa ajan yan jarida guda hudu a guda mu magana guda hudu akwai Aliyu Muhammad akwai Alita Muneto akwai Adam Muntuwa akwai Yusuf B ko ba haka zaka baje mana koli ai ba ni kadai zan baje muku koli ba akwai yan nan man da yanzu suna hanyar su ma da su gayatan mana masoyanka sannan irin su Alhaji Ali Mai Zinare irin su Katikan Babalwa irin su Baba Alhaji Zirmi irin su Baba Gamba na yan kuzu ga su dan Baba Ahmadun Gari Mai Nama har da yan jarida ma zan ƙara gayyato muku akwai su Mai Gida Al-Amin akwai Shagon Niga akwai kuma sauran su ma ga su nan na bayan su da yawa ko ba haka ba saboda haka masoya kan ku bari a baku labari ku garzo jihar Nasarawa gidan Idris Bambarewa da mun ku kalli dan ban daukan fansa in Allah ya yarda wani zai zo da farin ciki wani za a bashi farin ciki wani zai fita da bakin ciki to masu kallo ku garzaya ku yi rige ranar ladin nan domin kallon wannan gumurzu za a yi na ajan a ranar ajan yan jarida wanda za a fafata dan bada ka ce ajuna to ko mu mu ajan ne ai kai naka ka ci naka ku bar mun bara to masu tuntuni dan tsagoni yan jarida azumi ke zuwa zaka yado a duniya kuwa lalle ko zai yado a duniya wasu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh samu record kashe wannan ya ka ƙara samun